Ana tsara waɗannan kaɗan ne daga cikin zuri'ar gida wanda su 25 ne masu rai yanzu haka, kuma guda 17 daga cikinsu dukkanin su sha'irai ne. To wannan guda 8 za su rika albarka a gaban sharifi, za su yi waka guda ɗaya, sa'annan sai in raba musu sai mu kokari yadda za mu sallami sharifi insha Allah. Ku samu ku za ta jagoranta. aiki da zaɓi ta tsarin ka ciki a yasu ka yalwata arziki na dukkan halin wannan gidaran kuna nuni zai jala ya tara mana ƙaunar sai da fatima yau izin salati kamar yin tura ga ɗan amina mai sufantar abin da babu shi da sun san da mamudu ba shi na ɗan da goga da sunan layi na isra da zamo mana yadda idan gari a gare mu ya abu mai ƙarshe da sun na ranuwa da gona da Mun sauke da ke da ‘ya'yan jikafu ba za mu bi masu ƙyamar ku ba mai sulhu kawai muke girmamawa ba za mu kalli ɗan tsirkuwa da faɗi da shi da ɗanɗan da ko ba za na bi masu ƙyamar ku ba domin ƙaunar ku ne tabbacin ƙaunar da muke wa manzon mu Sayyidi Ali Usama tuni masoyin kake domin manzon ya faɗa duk mai son sai so ka girman ka bashar na ɗan dogo yayi mana tarbiyya daular ka ne na gidan Ali Yusuf shahararri ɗan gidan Fatima da gona zo hukumin labari ni mai kawai na fada muna sauƙin sani tuntuni ku sani cikin masoyan ku gobe kiyama ku yi min lamuni a inda nake bida ba ni dan Allah ya sanya da faduma shugabar masu da a cikin da masu sa kan jabi abu shi da baban shi da ya sai da ba da shi da bankin
Ki so na gidan magauta gidan mu saboda gidan mu kamar ki ne ga da har iyayen mu wannan cikin singiri abba bashir na dan da gobe kawar ki gare ku na sallama wasu kullum da sun ga hukuri na su soki lamarin ka kawo da idan magauta abin muka kalma a masu kaunar kan ɗayan tsarin noma wasu muka gani ya ake jino ba da mara shana sai na ba da ma kira kauna da abin kiro ne halin gidan ba da ma masu ɗan bashir ɗan da gogo ne na kare wani amin kyara da ƴaƴan kina sannan ne masarar yabo baba na nan gurin ya tare ya bashi rabo wajen shayabo don wata na yi babin abin na gaji ya wuri don faduwa dan uwana ke da baya da sunan komai shi yana da sanne ya fata wani Muhammad Bashir na ɗan da wasu mai talar domin baban ki ma faɗa ma ainihin yanzu ko an ji ba a tsoron sai da bayi shirin kauna da abin ki ne har tunan balu ba garibin na Bashir ɗan da bola zo bara gidan mai akwai nazo bara gidan da ba babu gun kyauta ba titi da kai salamu alaikum ahlul baiti gare ku kawana ma ba da kai a yau sarkin gida ya zo ya ta alfarmar kiya faduwa shiga aljanna tilas yayi rangan to ai aljanna kayan kuce sai da kai ina ji da ali da ke da dan mun sallama da bola zo ni gare ki mai daraja ne ƴaƴan gidan Fatima mai da aron ba janta mu ne ƴaƴan Bashir dan da gogor sannan ya mun Fatima gidan yabo tilas a jikoni ina ta kwasho yabo kai da kita Allah ka sani samu babban rabo ya bani da uwa da munawa da gidan Fatima Allah
a gare da sun tashi sun gado na yau a hanyar yabo masu fitar waje na ga aiki na karo ku har mutu ya koma can sama na farko cikin gidan kadama